Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, ni ne naku Muhammad. Yau ma na sake zo muku da wani sabon bidiyo na yadda za ka mori 50 MB per days. Da farko dai za ka je cikin Play Store. Idan ka je Play Store za ka yi searching. Idan ka je Play Store ya buɗe ma kamar haka, za ka yi searching Spark VPN Reload. Idan ka yi searching Spark VPN Reload, a nan ne zai nuna ma, kaga ita ce ma first abun nan. Idan ka shiga Spark VPN Reload, wannan shine application inda za ka mori 50 MB don rana. Idan kai open Spark VPN Reload, zai noma haka kamar haka. Za ka je nan wurin da aka rubuta MTN 50 MB daily. Misali kaga za ka yi searching nan wannan 50 duk da already gashi. Misali zai noma nan, sai ka je nan wurin za ka yi ga inda aka rubuta MTN 50 MB daily, sai ka yi clicking akai. Idan ka yi clicking akai, za ka je connect, za ka danna nan wurin da ake rubuta connect. Idan ka danna wurin zai kama searching kamar haka. Idan ka lura gaya da nan gun ya rubuto man connected, kenan ya connect. In ka lura da sama ga wani makulli nan, idan ka lura ga wani makulli nan alamun connected, ga wani dan makulli nan ya fito. Wannan shine data. A nan ne za ka iya fitowa ka je Opera Chrome, ba nan ban misali za ka ji duk inda hake su. Wannan makullin da kuke gani ya fito, to shine kaman data in kace ko megabyte. In za ka iya shiga YouTube, Gridnet, Opera Chrome, Play Store, duk inda hake so. Chatting Instagram, Twitter, WhatsApp, Facebook, kowane chatting ne za ka iya shiga kai. Mun gode da ziyarar wannan channel. Idan da Allah muna roƙonka, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel namu, muna roƙonka da ka danna mana subscribe sannan ka yi like da idan ya burge ka. Mun gode.